su. Duk 'yan islamiyya yanzu an tarbiyyance su akan an haifi annabi sallallahu alaihi wasallama 12 ga watan rabiul awwal. Wannan magana ƙarya ce, ba ta da wani dalili alqur'ani ko sunna. Ibnu ishaq shi ya faɗe ta a cikin sira, da ya faɗe ta shi kuma ba hadisi ya kawo ba aya ba magana wani magabaci ba, kawai ya faɗe ta ne haka. Da aka zo me ya kamata sai a zo a bincika menene dalili da ingancin wannan maganar, ba bincika ba kai ma kawai sai ka je ka kwarbo a matsayinka na malamin islamiyya sai ka zo ka an haifi manzon Allah 12 ga watan rabi'il awwalu. Ƙarya kake, wuta zaka je wallahi sai ka tuba, domin me ƙarya ka danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sharrin shine sai ka gina 'ya'yan musulmi akan haka. don haka lallai mu abin da muke cewa jama'a, mutane suna cewa muna da'awar ilimi, na mu ba da'awar ilimi muke ba. Mu abin da muke cewa muke ku tashi ku yi abin yadda ya kamata. Ku ne masu ilimi, ku ke son malanta, kun naɗa rawani, kun sa babban riga guda 5, ka sa alkyabba, ka kawo takalmi, ka zuba fakafakai, duka kai ne kake so ka fita a cikin sura ta malanta. Sai ake ce maka to amma ga yadda ya kamata malanta ta kasance. Don haka ma'ana kawai sai ka je ka gyara harkar taka, ka ci gaba da malanta har mahadi ya zo ya same ka ya baka digirin girmamawa cewa ka yi aiki kafin ya zo. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka sai malam yake cewa lam ya'riduha ala usuliha, sadda suke rubuta waɗannan abubuwa ko karantawa ko karantarwa ba su gwada waɗannan abubuwan da ƙa'idojinsu ba, wala kasuha bi ashbahiha, ba su kuma gwada su da makamantansu ba. Idan matsala ta faru a tarihi, in kana son gane gaskiyarta ko ba gaskiyarta ba, daga cikin ka'idojin shine sai ka gwada ta da makamantanta da ta faru a da, yaya al'amarin yake. Wala sabaruha, sannan kuma ba su lura da waɗannan abubuwa ba bi mi'yaril hikima, da ainihin wato magwadai na hikima, da sai su ainihin tsaya su gwada waɗannan abubuwa da ma'aunai na hikima. Waluqufu ala taba'i'il ka'inat, sannan kuma su tsayu wajen gano ɗabi'o'in abubuwa waɗanda suke faruwa. Misali yanzu geographers waɗanda suke bincike game da harkar yanayi, in suna son su gane yaya level na zubar ruwa ko kaza kaza, wata 'yar na'ura ce za su je su aje ta in aka zo ana ruwa. Suna nan suna aje ta kowace shekara, kowane ruwan sama, har za su yi wannan binciken tsawon shekara 40-50 misali. To sai su zauna su rubuta su ce gwargwadon karfin ruwa a Zaria baya wuce kaza. To yanzu